Bismillahir Rahmanir Rahim. So da sha'awa. Kashi na 44. Ya Adam, dan Allah ka hana Mustapha zuwa gidan nan. Wallahi ba na son shi. Ba zan sake son kowa ba bayan hammana. Ba zan so kowa ba bare ma Mustapha, wanda soyayyarsa ce ta sanya na kasa ganin soyayyar da hammana yake min. Na tsani Mustapha dan shine sanadin bijirewa abana. Duk da bai zuga ni ba kuma ya nusar da ni da in bi zaɓin iyayena, amma taurin kai da zugar shi ɗan ta sa na ƙi masoyina. Auren hammana ya ishe ni na gama aure. Ba na son ganinsa, ba na son ganin fuskarsa. Ba zan aure sa ba, ba zan aure kowa ba. A bar ni da auren hammana dan Allah. Kafin kowa ya magana, Usman da ke tsaye jikin bango ya sauke ajiyar zuciya. Ya mika wa ya Sadiq da ke kusa da shi Faruk, sannan ya matsa kusa da ita ya tsugunna ya kamo hannun Ummul din. Ita ma dago kai tai tana kallon sa. Cike da rauni da tsantsar nadamar illar rashin bin umarnin iyaye, ta ce ya Usman, da sauri ya sa yatsa a kan lips ɗinta da suka yi jawur saboda kuka. A hankali ya ce, na sani Ummuna, ki yi haƙuri, za mu yi digin da kike so, amma sai kin daina kukan nan, sai na daina ganin hawayenki. Kai ta ɗaga mai sannan ya murmushi ya ce, yauwa ƙanwata, Allah miki albarka. Dukkanin suka amsa da amin. Mustapha kuwa ya kasa zaune ya kasa tsaye, zuciyar shi ta kasa samun sukuni. Yana jin ba zai iya rayuwa in ba Ummul ba. Haka nan yayi ta fama da tunani da damuwa. Kullum sai ya kira wayar Aliyu ya ce ya kai ma Ummul si magana, amma idan Aliyu ya kawo sai ta ki karba. Shi ma wani lokacin baya kawowa, sai ya ce tana barci dan shi ma baya son damuwarta. Faruk na da watanni 17 ya ƙara wayo da kyau. Yana yawansa ko ina, sannan Ummul ta yaye shi. Ummul da ya Usman ko kullum shakuwar su ƙara ƙarfi take. Inda yana gida bai fita ba, to suna tare a falon nan ne ko na Hajjajin. Ummul ba ta taba rasa wani abu ba, don ko da yaushe Usman na cikin tarairayarta da tambayar me take bukata. In ko ya fita zai dawo to da tsarabar ta ce kala-kala. Yanzu Faruk ya cika shekara 2 har ya shiga na 3 ma. Wata ranar Juma'a da yamma, Abba da Dadi suka shigo falon Hajjajin. Inda suka sami yaran nasu dukkaninsu suna tafira suna shiga. Faruk ya je gaban Abba da gudu ya taho yana oyoyo Abba. Cikin haifi Abban ya buɗe hannuwansa. Faruk ya faɗa ya ɗaga sa sama ya ce, sarkin wasa, ya aka yi ne? Dadi ne ya murmushi ya sa hannu ya karɓe shi tare da cewa, zo nan in tafi da kai gidana. Wuri suka samu suka zauna, bayan sun zauna ne ya Usman ne ya fara gaida su suka amsa, sannan kowa ya miƙa tashi gaisuwar. Sai da su ma suka gaida Hajjaju, sannan Abba ya kalli Usman cikin kulawa ya ce, Usman, na ji da zo na abokina yana waya da yaransa, yana faɗa musu an kira shi an ce an fara saida admission form na NCE a nan FCET. Shine na ce in na same ku za mu yi shawara, tunda kanwar ku ta ki maganar aure, ko za ku saya mata sai ta fara. Gyara zama Usman yayi sannan ya ce, to Abba, za mu yi shawara insha Allah, za mu sanar da ku duk abin da muka yi. Mun gode. Dadi ya jinjina kai ya ce, to Allah ya muku albarka. Dukkanin suka amsa da amin. Sannan suka dan taba fira, jimawa kaɗan suka tashi suka fita. Suna fita Ummul da zuciyarta ta fara bugawa tunda Abba ya fara magana. Ta miƙe jiki ba kwari ta fita. Usman ma miƙe waye ya ba bayanta. Adam kuwa ya zuba masa idanu cike da tausayi yadda Usman din yake fama da soyayyar kanwar tashi. Shi ko Usman yana shiga ya same ta zaune kan kujera. Ya sami gefen ta ya zauna a hankali cikin tattausan lafazi ya ce, Ummuna, me yasa sa Abba na fita kika taso kika baro gurin mutane kika zo nan ke kadai? Kin san ba na son damuwar ki, kuma ba na so ki boye mun komai. Dago kai ce tare da yin raura da idanu alamar za ta kuka. Murya na rawa ta ce, ya Usman, wallahi ba na son karatun, na haƙura da komai a rayuwata. Zan zauna in dawama ina yi wa Hamma Umar addu'a. Ba na jin daɗin komai a rayuwata. Ba ni da wani sauran farin ciki da ya wuce in ga ina yi wa Hamma na addu'a. Dan Allah ka ce wa Abba ba na son karatun, wanda nayi a baya ma ya ishe ni. Yayi haƙuri ya bar ni. Tana gamawa ta kwaɓe fuska za ta yi kuka. Da sauri ya sa hannu ya tallafo haɓarta cikin tattausan lafazi ya ce, farin cikinki zai dawo, ba za mu dawwama cikin ƙuncin rayuwa ba. Ummuna ki bani dama, ni Usman zan dawo da farin cikinki ta yadda Hamma na zai yi alfahari da ni. Lallashin ta ya rinka yi da kalamai masu taushi da sanyaya zuciya. Ita ko Ummul sai ci gaba da zubda kwalla take tana dan narkewa. Da ƙyar samu ta haƙura sannan ya ce, ba wanda zai kai ki makarantar nan za mu yi zaman mu, ko har sai ma Allah ya dawo mana da farin cikin mu ko? Da kai ta amsa mai sannan ta matso shi, ta kwantar da kanta a kafaɗar shi. Numfashinta na fita a hankali. Tuni Usman ya fara zaucewa a hankali ya kai hannu ya dan ture ta sannan ya rumtse ido. Yana shafa kansa zuwa wuyansa. Yana jin ƙaunarta na tsama ko ina na jikinsa.
cikin sanyi ce Allah ya ɗaye ba. Kai ta ɗago ta zira mai ido cikin murmushi. Ta ce ya Usman ina son ka. Ido ya buɗe da sauri sannan ya ƙara matsowa kusa da ita. A hankali ya ce da gaske kina so na? Kai ta gyaɗa mai tare da kaɗa harshe. Ta ce mana ina son ka. Kai ya juya cikin ƙarfin hali ya ce Allah ya ɗaye ba. Ni ma ina son ki so na haƙiƙa. Ummi ina son ki zan aure ki mu reni Faruk da hannunmu. Ina son ki ina sha'awar rayuwa da ke a ƙarƙashin inuwar aure bisa sunna ummu. Ina son ki zan dawo miki da farin cikin ki ni ma ki tallafa wa rayuwata. Ido ta zazzaro tare da fuska tsuke cikin zub da kwalla murya a tarke ta ce na shiga ku ya Usman. Sai kuma ta miƙe da sauri ta gudu ɗakin ta ita da Ammi. A haka ta sifirar ta watse a falon nan ne inda ita konan ne duk ta ji abin da suke cewa dan tana cikin kicin ne. Shi ko anan ya zauna ya kasa tashi inda ya same ta. Sai lokacin sallar la'asar ya tashi tafiya masallaci. Sai ya shiga ɗakin nata dan ya san Ammi tana falon Hajjaju. Yana shiga ya ɗago ta ya sanya hannu ya shafa fuskar ta ya kai yatsansa kan lips ɗinta. Ya lumshe idanuwansa da suka canza launi sannan ya juya ya fice tare da cewa ina son ki ummu so irin na aure ban sani ba ko ni ma zaki tsane ni kamar hamma sai ran da na mutu ki so ni. Yana fita ita ma tashi ta shige toilet. Wanka take tana kuka ta rasa matsayin Usman a gare ta. Shike taya ta batun kar ta yi aure. Yau kuma shike cewa zai aure ta. Me sunanta in ta aure sa? Ta aure yaya ta aure kani? Yau ya Usman ke mata zaurancen sai da hammanta yaras take son sa. A haka ta yi ta kokenta. Sannan ta fito don yin sallah. Ranar wata Lahadi ne Ummul na kwance a cinyar Anta Halima da ta zo tun safe tana yi mata kitso. Aliyu ne ya shigo ya zauna gaban Ummul ya ce Anti Ummul Dr. Bashir ya zo yana falo yana jiranki. Kamar ba za ta amsa ba sai da ta ɗau lokaci sannan ta ce ina zuwa ina Faruk fa. Cikin jin daɗi Aliyu ya yar dariya ya ce ai muna bal. Yana ganin motar ya tafi da gudu sai da ma na riƙe sa. Motar ta tsaya yana fitowa na sake shi ya tafi da gudu gurinsa. Anta Halima ce ta ɗanyi murmushi tare da cewa ya gane shi kenan. Sadiq ne da ke kwance kan kujera yana latsa wayarsa. Ya ce ai Faruk ko sau biyu ka zo gidan nan a na uku sai ya nuna ya gane ka balle Hamma Bashir da duk sati sai ya zo inda yana gari. Murmushi suka yi baki ɗaya sannan ita kuma Ummul ɗin ta ɗauko hijabi ta saka ta fita. Zara ta same shi a ƙasan kafet ya buɗe ledar da ya zo da ita yana ɓarewa Faruk sweet ɗin da ya saba kawo masa. Salama ce ta samu guri ta zauna sannan cikin nutsuwa ta ce ina wuni. Da fara ɗauke a fuskarsa ya ɗago kai ya ce lafiya ƙalau Ummul Khairi ya mutanen gida. Kanta a ƙasa ta ce suna lafiya. Shi ko Faruk cikin kici ya sanya hannu ya ƙara ɗaukar sweet ɗin nasa sannan ya miƙe cikin gwarancinsa na yaranta ya ce abba aye. Gaba ɗaya ya sa su dariya. Ha Ummul ɗin sai da ta yi ɗanyen murmushi balle Dr. Bashir da yake ƙirƙirawa shi ko cikin gudu dip da kuzari ya waje abinsa yana abba aye jo sweet. Cikin son yaron Dr. Bashir ya dawo da kallonsa ga Ummul ya ce wai me yasa ne me yace ne kai. Ƙasa ta yi da kai a hankali ta ce cewa yayi ba Ali. Dariya ya sanya ke ya ce Aliyu zai kai wa kenan. Da kai ta amsa mai. Murmushi ya tare da sauke numfashi sannan ya tashi ya koma kan kujera ya zauna. Ya daidaita natsuwarsa sannan ya fuskanci Ummul cikin kulawa da wata irin murya da shi ma ya rasa inda ya samo ta. Ya fara magana. Ummul Khairi yau zuwa na yana da bambanci da kowane zuwa da nake saboda wannan zuwan ina tafe da magana mai muhimmanci wadda ta daɗe a zuciyata tana hana na sukuni. Tunda ya fara magana Ummul ta tsinci kanta cikin faɗuwar gaba mai tsanani. Shi ko bai gushe ba ya ci gaba. Ki yi haƙuri ki daure da ki saurari kalamaina sannan kuma zan baki lokaci da zaki tunani akai amma dan Allah Ummul kada ki sa damuwa a ranki akan abin da zaki ji sannan dan Allah ki tausashi zuciyarki saboda kukanki yana kona man zuciya. Sai da ya dan yi shiru kamar mai tunani sannan ya ce Ummul ina son ki zama uwar ƴaƴana. Ina sha'awar zama da ke a ƙarƙashin inuwar aure. Duk alaman da yake yaƙi kallon Ummul ɗin. Ita ko tuni jikinta ya mutu tunaninta ya tsaya cak tana jin wani irin zafi a ranta. Kasa ta yi da cewa ki yi tunani akan magana ta zan dawo na ji amsa ta. Yana faɗin hakan ya miƙe jiki a mace shi da kansa ya tuno abokinsa a hakan ya fice. Ya bar ta tana ta share ƙwalla. Yana fita a farfajiyar gidan ya ga Usman da abokinsa Nuru. Cikin jin daɗi suka fara gaisawa. A nan Ummul ta fito daga falo ta wuce su. Tunda ta wuce Usman hankalinsa ya koma kanta
da yadda ya ganta ya tabbatar akwai matsala. Da haka suna yin sallama da Dr. Bashir ya kalli abokin shi Nura ya ce, ka jira na ɗaki ina zuwa. Bai jira amsar Nura ba, ya shige cikin gidan da sauri. A bakin kofar falo nan ne ya tsaya cike don abin da kunnensa ya jiyo mai ya hana shi ƙarasawa ciki. Ya jingina jikin kofar yana sauraron Ummul da ta faɗa cinyar Anta Halima tana cewa, ku gaya musu ba na son kowa, ba zan auri kowa ba zan iya ba, don Allah ku ce su kyale ni. Ya Sadiq da ke kwance kan kujera ne ya mige zaune cikin ɓacin rai ya ce, wallahi ba na son wanda muna zaman mu zai zo ya tada hankalin yarinyar nan. Mutane ba su san damuwar mutum ba. Ke kuma Ummul, ai aure wajibi ne a gare ki. Zaman shekara 2 da wata 9 ya isa haka nan, dole ki aure kam. Sai kuma ya taso ya matso inda Ummul din take, ya dago kanta ya ce, kyale shi Ummuna, ki yi shiru kin ji? Sannan ya miƙe zai fita. Usman da ke laɓe yana sauraron su, juyawa da sauri cikin ƙunar zuciya, ya nufi ɓangaren su yana tafiya da ƙyar. A balo ya samu Nura da Adam suna firar bal, ya sallama ya faɗa kan kujera, ya fidda dogon tsaki ya limshe ido. Nura ne da ke kusa da shi ya dafa kafaɗarsa ya ce, abokina, ya aka yi ne? Ɗago kai ya kalli Nuran sannan ya mai da kallonsa ga Adam da ya zuba mai ido ya ce, wai dan Allah, ya zan yi ne? Me kuma yake shirin samuna? Wace irin rayuwa zan yi ne? Adam cikin yanayin tausaya wa ɗan uwan nasa ya ce, wai tambayoyin nan na menene haka? Me aka yi maka ne? Sai da ya rike kirji sannan ya ce, Adam, wai Dr. Bashir ne ya ce wa Umar yana santa. Adam da shi ma ji bugun zuciyarsa ya ƙara ƙarfi ya ce, Usman dan Allah ka gaya wa Abba ko kuma ka bar ni in faɗa musu. Abban kana son kuma Umar. Insha Allah na san nan da wata 2 Abba zai aura ma ita. Da sauri suka ɗago kai cikin sanyi dan ganin wanda ya shigo. Ido suka zuba wa dadi tare da shafa kai da sauri. Usman ya sauke kansa ƙasa. Adam kuma ya yunkura zai tashi sai kuma ya koma ya zauna. Ganin shi ko dadi ya saki labulan da ya dago din ya juya ya fice ba tare da ya ce musu komai ba. Sai da suka tabbatar da ya tafi, Adam ya tashi leƙa sannan ya dawo ya zauna cikin zolaya ya ce, Allah ya sa dadi ya ji zancen da muka. Nura ya gyara zama cikin wasa ya ce, ba sai in fara kiran abokina da ango ba. Dukan wasa Usman ya kame yana murmushi. Shi ko dadi kai tsaye gidansa ya wuce, haka ya kwana da tunanin abin da ya ji yaran nasu na tattaunawa. Wannan yasa gari na wayewa. Tunda suka fito daga masallaci suka dunguma bangaren Hajjaju. Samunta suka tana lazimi akan sallaya. Kanan hakan suka samu gefe daya suka zauna har ta kai inda za ta tsaya. Ta daga hannu sama sai adda suka shafa tare. Sannan suka gaisa cikin so da kauna. Kallon su tai da alamar tambaya. Dadi ne ya sake tankwashe kafa ya fara magana cikin nutsuwa. Ya ce, Ummi, jiya bayan na fita daga nan sai na je bangaren yaran nan dan zan aiki Adamu. To ina zuwa kunne na ji Adam yana ta roƙon Usman wai ya bar shi ya faɗa mana yana son Umulkai. Da mamaki Hajjaji ke kallon su, shi ko Abba cikin jin daɗi ya ce alhamdulillah, masha Allah. In haka ta kasance tabbas muna farin ciki dan na ji daɗin wannan magana sosai. Sannan ya mai da dubansa ga Hajjaji da ita ma da ganin ta kasan ta ji daɗin maganar. Ya ce Ummi kin ji ko? Yanzu izinin ki kawai muke nema dan aiwatar da abin da ya dace. Tunda dama ita Ummu ta ki kowa kuma ina ga shakuwarsu da Usman za ta yi tasiri wurin sa ta amince da shi. Ita kuwa Hajjaji sun koyar da kai tana ɓoye kwallon da ta fito mata, wadda ta fito da manufofi 2. Ta ce na muku izini, ku yi duk abin da ya dace. Allah ya muku albarka, ya sa ƙudurinmu ya zamo alkhairi. Amma a nemi yardar Umma, don yanzu ita ba budurwa ba ce. Ku ba ta dama ta yi zaɓin da ran take so, gudun kar a maimaita abin da ya faru a baya. Hada baki suka amsa da amin. Sannan dadi ya kuma gyara zama tare da cewa insha Allah ba za a maimaita abin da ya faru a baya ba, dan tabbas mun ga illar auren dole da illar auren cushe. Duk da muna da damar da zamu yi mata zabi kuma mun mata amma zuciyarta bata so ba. Gashi sai a ƙarshe rayuwar ta katse mana cikin nadama. Ita kuwa sanadin kafiyarta ta dauke farin cikin rayuwarta. Cikin sanyi Hajjaju ta ce Allah ya tsare na gaba. Amin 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 ya rabbil izzati. Suka amsa a tare. Mazowa Abba ya sake yi kusa da ɗan uwansa ya ce, Hussein, ina nema wa yaro na Usman auren yarinyar ka Umulkai. Hannun shi dadi ya riko cikin jin daɗin yadda ɗan uwan nasa ke mai kara akan yaran su. Ya ce na baku Umulkai bisa amana da ƙauna. Allah ya sanya a yi cikin sa'a kuma Allah ya sanya alkhairinsa. Hajjaju da Abba suka amsa da amin. Haka suka ta tattauna yadda za su tsara. Daga ƙarshe Abba ya ɗauko wayarsa ya latsa ya sa a kunnensa. Usman da ke zaune kan sallah ya ji wayarsa na ƙara.
ya mika hannu. Adam da ke kan gado kwance ya sa hannu ya ɗau wayar ya mika mai. Da sauri Usman ya amsa kiran ya sa a kunne, ya rusuna kamar yana ganin mai kiran nasa. Ya ce assalamu alaikum. Abba ina kwana? Adam da jin Usman ya ce abba ya miƙe daga kwanciyar da yake ya zauna tsakiyar gadon. Ya zuba wa Usman ido wanda ya saurara yana jin abin da abban ke faɗa. Yana jiran ƙarin bayani. To, Usman ya ce sannan ya sauke wayar. Ya kalli Adam ya ce abba na kiran mu a falon Hajjaju. Daga haka ya tashi ya ajiye wayar ya fice. Cikin hafi ya ɗan ƙara tare da cewa yes, sannan ya sauko daga gadon. Ya fita cikin zumuɗi da addar Allah ya sa abin da yake zato ne. A falon Hajjaju Usman ya yi sallama suka amsa mai. Ya samu ƙasa gefen abba ya zauna, sannan Adam ma ya shigo ya samu gefen dadi ya zauna. Usman ne ya fara gaida Hajjaju sannan ya kuma gaida iyayen nasa, sannan Adam ma ya tashi gaisuwar, sai kuma suka saurara cikin nutsuwa. Abba ya fara magana da cewa Usman, ban ji daɗin yadda kuka ware mu kai da ɗan uwanka Adam kuke ɓoye damuwarku ku kaɗai ba. Duk da na yarda komai lokaci ne, kuma ga lokacin yayi, don haka ina so ka shaida sannan ɗan uwanka ya shaida, kamar yadda mahaifiyata ta shaida dan ni mahaifinka na nema maka auren yar ɗan uwana Ummul Khairi. Sanyi da daɗi da faɗuwar gabaki ɗaya suka ziyarci zuciyar Usman, da haka ya kasa jin komai da gane komai da suke faɗa. Abba ne ya dawo da shi daga duniyar da ya tafi ta hanyar dafa kafaɗarsa ya ce Allah ya maka albarka, Allah ya baka ikon kula da ɗan uwanka. Cikin nutsuwa da kwantar da kai ƙasa, Usman murya a sanye ya ce dadi na gode ƙwarai, Allah ya saka da alkhairi. Sai kuma ya kai dubansa ga Adam da daɗi ya cika wa ciki, yana ta murmushi ya ce Adam ka taya ni godiya gun abba. Shi ko Adam washe baki yayi, kai ka ce shi aka yi makyautar matar. Ya ce dadi mun gode, Allah ya ƙara girma. Usman ya sake matsawa kusa da abba ya yi ƙasa da murya cikin biyayya da ya ce abba na gode ƙwarai, Allah ya ƙara arziki. Amin, godiya gun dadi. Sai kuma ya ɗan yi shiru, kai ya kuma sunkuyarwa a hankali ya ci gaba da cewa sannan ina so in nemi wata alfarma a gurinku. Abba ne ya sa hannu ya shafa kan Usman ya ce a shirye muke mu samar maka da farin ciki, kada ka damu ka faɗi duk abin da kake so, insha Allahu za mu yi maka don ko muna da yaƙinin ba za ka nemi abin da ba za mu iya ba. Sauke ajiyar zuciya yi sannan murya na rawa ya ce abba dan Allah ku yi min alfarma, ku bani dama in nemi yardar umma da kaina, kar a yi mata dole, a bari ta amince da ni da kanta. Dadi ina so in ganta cikin farin ciki, sannan hakan shi zai bani damar ƙarasa kula da ita da yaro na cikin jin daɗi. Ina nufin za ta fi jin daɗi idan an yi komai da yardarta. Shiru ne ya ratsa falo na 'yan mintuna, sannan dadi ya yi gyaran murya tare da cewa Usman Allah ya maka albarka. Hakika wannan kalaman naka sun kai a yi maka uzuri kamar yadda ka bukata, kuma hakan ya daɗa tabbatar mana da cewa kai ne kaɗai za ka iya dawo mata da farin cikinta. Allah ya maka albarka, Allah ya baka ikon kulawa da iyalanka. Amin. Suka amsa sannan abban ya ce to duk abin da zan ce darin ku ya faɗa, da haka in dai babu wata maganar sai ku je ku yi abin da za ku yi. Allah ya muku albarka, ya ji kanyayenku ya kai haske a kabarinsa. Duka suka amsa da amin. Dadi ya ce to Adam ka yi mana addu'a matashi. Daga haka taron ya tashi, kowanne zuciyar shi na cikin nishaɗi. Suna fita Adam ya kama hannun Usman ya ce congrats bros. Murmushi ya ce na gode. Adam ya sake matse hannun Usman da ke riƙe a hannunsa ya ce ni dai na so ka bari a yi auren nan, ka san yadda Ummul take, balle yanzu ya za a aikace sai da amincewarta. A hankali ya janye hannunsa ya shafa kansa, ya kalli Adam cikin limshe ido da sauke sassanyar numfashi ya ce Adam hakika ina son kasancewa da Ummul, ina son rayuwa da ita ƙarƙashin inuwar aure, amma ka sani a yanzu soyayya 4 nake mata. Na farko ina mata so irin na ma'abota soyayya da ƙauna wanda Allah ne ya dasa mu hakan a zuciyata. Na biyu ina son Ummul soyayya ta yaya da ƙanwarsa. Na uku ita ce abin da Hamma na ya fi so da ƙauna, sannan ita ce ta fara haifa min ɗana jinina. Kaga waɗannan suke jana kuma suke bani tabbaci da ƙwarin gwiwar insha Allah zan yi nasarar samar mata farin ciki da ta rasa a baya. Ajiyar zuciya sannan ya ci gaba da cewa zan jure duk wata damuwa akan haka. Na san burinka in samu farin ciki ne, amma ina so ka ci gaba da taya na adda. Allah ya sanya suna a zuciyar Ummu. Maganganun Usman ne suka kashe wa Adam jiki, ya sa hannu ya rungumo shi, suka rungume juna suka juya za su tafi bangaren su kenan. Muryar nan nace ta tsaida su suka juyo inda take. Ita ko cikin jin daɗin ganin sa a hakan ta ce
'Ya'yan Abba, me muka samu ne? Na ganku a cikin nishaɗi. Ƙasa suka yi saka tsugunna a tare suka ce mata ina kwana. Ami ce ta amsa da lafiya lau. Kasancewar in dai Ami na guri, nan ne ba ta amsa gaisuwar da za a yi daga farko. Sannan kuma suka sake gaida nan ne ta amsa cikin sakin fuska. Ta ce ku je abinku, mu ma za mu gaida mai sunan Ummul ne. Da haka suka shige su kuma suka kama hanyar ɓangaren su. Duk da za su shige ne Usman ya saki hannun Adam da ya riko. Ya ce kaga jika, ni ba zan iya komai ba sai na dubo Nur Hayati da my son. Dariya Adam ya sanya har da riƙe ciki. Shi ko Usman ko kallo bai ishe sa ba, ya juya yi tafiyarsa. Harkowar Faruk ya jiyo tun kafin ya shigo. Yana ƙarasowa ya sauke idanuwansa akan Ummul da ke zaune a bakin gado. Riƙe da rigar Faruk a hannu ta shagwabe fuska kamar za ta kuka. Inda take kallo shi ma ya kalla. Faruk ne tsaye ya makale kafaɗa ya turo baki gaba yana zare ido. Abin nasu dariya ya so bashi, amma saboda gudun rigimar Ummul ya ɓoye dariyar. Ya zauna bakin gadon kusa da Ummul ya ce, me ya haɗa ku ne? Kafin ta magana, Faruk ya taho ya faɗa jikin Usman ya ce, Abi imma ne. Ƙara rungume shi a jikinsa ya ce, Ummuna menene wai? Ita ma ƙara shagwabe fuskar ta ce, tun ɗazu kowane kaya na ɗauko sai ya gudu ya ce ba shi bane, har na gaji wallahi. Murmushi Usman ya yana jinjina aikin gaban shi na rarrashin 'yan shagwaba biyu. Sannan ya sa hannu ya karɓi rigar daga hannun Ummul ya ce, yaron kirki, yi haƙuri ka sa wannan yanzu, an jima kaɗan sai in canza maka wasu ko? Daga kai ya ce cikin gwaranci, Ambuma. Hannu Usman ya miƙo ya makale yatsu biyu ya ce, Arko dariya Faruk ya saka, sannan ya sa yatsansa tsakanin na abin nasa, ya raba yatsan da Usman ɗin ya haɗa. Sannan ya miƙa mai Usman ɗin ya saka mai rigar, ya juya ya fice da gudu. Ido suka raka shi da shi, sannan Ummul ta soke ajiyar zuciya, ta yi ƙasa da kai, ta ce ina kwana. Ido ya zuba mata na tsawon 20 seconds, sannan ya ce wa ya ce miki, haka ake gaida masoyi. An turo baki ce, ta turo lips ɗinta gaba, ta miƙe za ta fice daga ɗakin. Cikin zafin nama ya riƙo hannunta, abin da ya ji ne ya ratsa dukkan sassan jikinsa, ya sa ya yi saurin sakin hannun nata. Ita ko ta ci gaba da tafiya. Ganin hakan ya dafe ƙirjinsa da hannunsa ɗaya, ya ce wash. Da sauri ta jiyo, ta dawo kusa da shi. Ta zauna ta ɗora hannunta akan nasa, ta rarrau da idanu, kamar za ta yi kuka. Ta ce ya Usman me ke damunka? Ƙirjin ko? Zame hannunta yi daga nashi, ya ce soyayyar kice take damuna Ummul. Soyayyar kice take son man illa a zuciyata da jikina. Yanda ya kafe ta da idanuwansa masu zuba kasala, ya sa ta ƙasa da kai ta maraice fuska. Cikin sanyin murya ta ce, dan Allah ka daina man haka, kaga ka ban tsoro. Na zaci ciwo kake ji. Murmushi ya cikin jin daɗi tare da yi mata wani salon kallo mai cike da ƙauna. Sannan ya ce Ummuna, ba kya so in ji ciwon ne? Da kai ta amsa mai alamar sannan ta tashi za ta fice. Da sauri ya taso ya sha gabanta, ita kuwa ta rinka yin baya-baya har ta isa jikin gini. Ido ya tsira mata cikin laso lips ɗinsa, murya can ƙasa ya ce, ina son ki, so mai tarin yawa. Ina son rayuwa da ke da Faruk na wuri ɗaya. Ki ji ƙaina, ki tausaya mata zurin yayanki Ummul. Na gaji da zama ba mata. Na mutsa da yin aure, ki tausaya min ni da Faruk. Kar mu yi maraici biyu. Ba hammana, ke ma kuma ki nesa da mu. Ba za mu ji daɗin rayuwa ba. Ƙara matsowa kusa da ita cikin yin ƙasa da murya ce, Ummuna, ina son aure wallahi. Na fa gaji da zaman gida. Ina son mace kusa da ni. Haƙuri na ya fara gazawa. Ki yi haƙuri ki yarda da ni, ki bani dama zan dawo miki da farin cikin ki, kin ji Ummuna? Rabawa ta gefen shi cikin jin tsananin kunya da tsoron ya Usman ɗin. Dan ta lura bai da sauƙi, ficewa ta bar shi a ɗakin. Shi ko murmushi ya miƙe ya fice. A ranar bayan ya tashi daga aiki, kai tsaye ya wuce Ahlul Bait Communication. Ya siyo wa Ummul ɗin shi waya kira iPhone 6. Sannan ya nufi gida yana jin farin ciki sosai a ransa. Dan ya tabbatar ta wayar zai ƙara samun damar isar da saƙonnin soyayyarsa.